Astagfirullah Allah mun tuba wajen yin kuskuren zaben wannan azzalumar gwamnatin ta Tinubu. Mu kiyaye saboda karara ta nuna cewa ba masoyin al'ummar arewa bane, ba masoyin arewa bane. Ga kwatance nan, ka duba abubuwan da suke faruwa a jihar Zamfara, ka duba abubuwan da suke faruwa a jihar Katsina, ka duba abubuwan da suke faruwa a Kebbi, Sokoto, Niger, Kwara, Benue, Plateau, Borno, Yobe, Gombe. Gashi Bauchi ta dauka, sauran jihohin arewa da ake zaman lafiya duka ya dauka. Wannan azzalumar gwamnati ta Tinubu ba sa kaunar mu, ba sa kaunar al'umma arewa. Saboda haka kada mu yi kuskuren sake zaben wannan azzalumar gwamnatin ta Tinubu. Idan kunne ya ji jiki ya tsira, idan muka sake kuskuren sake zaben wannan azzalumar gwamnatin, to sai abin da muka gani kama daga tax da kuma kashe-kashe. Shin da mai arewa take alfahari da noma, a yanzu haka ba mu isa mu shiga cikin gonakinmu domin mu noma abin da za mu ci a cikinmu ba. Abin ya gagara, ana gani ana ta kashe mu. Kai bari ku ji wani abu, karara kawai na iyamurai ta nuna ne cewa suna so a raba Najeriya, amma wannan gwamnatin ta Tinubu ita ce asalin mai so a raba Najeriya. Duk wani abu mai muhimmanci, duk wani abin da za a ƙaru da shi a arewa, an ɗauka an mayar da shi jihar Lagos. Ko kasafin kuɗi da yake yi, ka duba abin da ake ba ma jihar Lagos da abin da ake ba ma arewa. Karara ta nuna cewa wannan gwamnatin ta Tinubu ba ta ƙaunar arewa, ba ta son arewa. Saboda mai ko ba komai a ba mu zaman lafiya da za mu samu mu yi kasuwanci, mu noma abin da za mu ci, amma ya gagara. Saboda haka mu kiyaye, mu tabbatar mun tanadi katinmu na zaɓe domin kayar da wannan azzalumar gwamnatin. Na gode.